Hello my people, sunana Bashir Muhammad wanda aka fi sani da ɗan Bashir, jarumi daga Hausa Film Kannywood. Wanda na fito a cikin wannan shahararren fim mai suna Zarge da suna Mubarak. Ina ganin mafita ɗaya ce akan wannan matsala. Me zai hana mu je mu samu Hajiya mahaifiyar Faruk mu faɗa mata gaskiyar abin da yake faruwa? Mubarak, ba zan taɓa yarda ne a sa biyu ba. Dakata da Allah. Ba na zo wajen ki bane don wata dogon magana. Yanzu ina mai sanar da ku cewa kar ku sake a baku labari akan wannan shahararren fim namu mai suna Zarge. A'a, wannan murmushin naki da kike yi kamar wadda aka yi wa kyauta da kujera haji. Kar ku sake a baku labari a wannan fim namu mai dogon zango mai suna Zarge. Saboda fim ne wanda an yi soyayya a ciki sosai ga kuma yaudara ga abin tausayi. Kai sai dai wanda ya kalla. Sannan za mu rinka tsira muku shi a wannan tasha mai suna At-Tahrif TV. Idan an je kar a manta a danna mana subscribing sannan a danna wannan ƙararrawa. Shi mai shaidar in mun sa sabon abu za ku rinka gani.